Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro barkanmu da warhaka kuma sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Talatsi babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ƙara da cewa gobe insha Allah zan dawo in kawo mata wasu magungunan Allah ya bata lafiya ya ƙara tsare gaba. Dukkan suka ce amin tare da yi masa godiya a tare da malam da Abba da Auwal suka fito suka ƙara yi masa godiya suka raka shi har waje inda Abba ya dunƙulo alkhairi ya baiwa malam amma malam ya ƙi karɓa ya ce shi saboda Allah ya yi da ƙyar Abba ya sa malam ya karɓa ya tafi yana godiya su ma suna yi. Hafsat tana ganin fitar malam da sauri ta fito ta nufi ɗakin su domin ta ga a wani hali Salma take ciki ne. Tana zuwa ta iske Umma da Aliyu sun tsira wa Salma da ke bacci sharkaf idanu kowa da abin da yake kissamawa a ran shi. Umma tana ta'ajjabin me ya fitar da Salma a gida har ta je ta yi gamo da wannan katuwar ƙaddara da ta riske ta wanda in ba bacin tsarin Ubangiji da ya kawo abin cikin sauƙi ba da ba su san ta inda za su kamo lamarin ba. Yayin da Aliyu shi kuwa a nashi tunanin yana gani lokaci yayi da zai fito da abin da yake zuciyar shi shekara da shekaru don ba ƙaramin tada mishi hankali ciwon na Salma yayi ba. Ganinta da yanayin da ya ganta ya ƙara rura mishi wutar sonta wanda ya kai maƙura ba zai iya ɓoye son da yake mata ba. Don haka ya yanke shawarar faɗawa Dadi maganar ko da Allah zai sa Salma ta karɓi maganar da muhimmanci. Hafsat ta zo kusa da Salma ta zauna ta riƙo hannunta tana share hawaye da ke kwararowa a kan kyakkyawar fuskarta saboda ji take ina ma tana da iko da ta dawo da ciwon jikinta ko don Salma ta samu sukuni. Bata daɗe da jinyar asibiti ba yau ga ta gida cikin siririyar murya da ta sha kuka ta ce Allah ya baki lafiya anti Salma. Umma ta kalli Hafsat ta ce ki daina kuka haka dai hakan ai kin ga ta samu lafiya. Haka ta share hawayenta ta ce me malam ɗin ya ce akan ciwon. Aliyu ya kalle ta da sanyin jiki ya ce gamo ne ta yi wai turo su aka yi. Daga Umma har Hafsat suka kalle shi ɗauke da mamaki a fuskokinsu. Hafsat ta ce turo su aka yi to wa ya turo su? Aliyu ya ce Allahu a'alam. Umma ta yi shiru ta faɗa zurfin tunani ko dai wani Salma ta yi wa wulaƙanci shine ya ci alwashin sai ya rama abin da ta yi masa don da ta san halin Salma tsaf za ta iya aikata fiye da hakan. Ta sauke ajiyar zuciya a ranta ta ce Allah ya ƙara tsare mana ku da sharrin mutum da aljanu. Aliyu ya ce ko dai wane ne ta Allah ba tashi ba. Su Abba suka shigo da Auwal. Abba ya kalli Aliyu ya ce tashi ku je gida kar dare ya yi muku. Aliyu ya ce Abba Auwal ya je ni a nan zan kwana a tsohon ɗakin shi don kar mu kwashe mu tafi a bar ku da ita ku kaɗai. Abba ya ce ai ta samu lafiya insha Allah ku je kawai da safe sai ku zo ku ganta. Aliyu ba dan ran shi ya so wajen dai baya son ya yi gardama da Abba ne ya sa ya tashi ya yi sallama da su ya fita. Zuciyar shi ba daɗi. Auwal ma ya musu sai da safe suka fita suka tafi gida. Umma ta kalli Abba ta ce ni fa ina zargin Aliyu ko son Salma yake yi. Abba ya ce ni ma abin da zuciyata take bani kenan. Umma ta ce in har hakan ne gaskiya akwai matsala. Abba ya ce matsalar me? Umma ta ce halin mahaifiyarshi ko ka manta ne? Abba ya soke ajiyar zuciya ya ce Allah dai ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi. Umma da Hafsa suka ce amin. Abba ya fita Umma ta bi shi. Hafsat ta kalli Salma tana tunanin meye mafarin wannan ciwo nata sai kawai wayar ta Salma ta faɗo wa Hafsat a rai. Tsaf ta miƙe ta yi ɗakin Umma inda ta ajiye jakar da Salma ta dawo da ita. Ta ɗauko ta dawo ɗakin su ta buɗe jakar sai ga kuɗi ta gani. Cikin mamaki ta fiddo da kuɗin ta ƙirga ta ga 9K ne da canjin sama. Ta mayar da su jakar ta ajiye ta ɗauko wayar ta Salma ta duba sai ga 9 miss call da sunan Raliya. Mamaki farranta nan take tunani hirar da ta ji suna yi ya dawo mata tamkar a lokacin suke yin ta. Cikin tashin hankali ta ce wato Raliya ita ce sanadiyyar jefa Salma cikin wannan hali, ita ce ta ja ta kai ta wurin boka. Wataƙila asirin da aka yi wa sadaukin
bai je kan shi ba shine ya jawo ma Salma wannan matsala. Tana tunanin ta ya za ta samu damar kiran Raliya saboda wayar ta Salma ta saka mata security. Tana ƙoƙarin gwada sa'arta wajen danna password ɗin ne aka ƙara kiran wayar. Kawai sai ga kiran Raliya ta shigo. Da sauri Hafsat ta ɗauka kafin ta yi magana Raliya ta ce, Haba Salma, ina ta kiranki kina gani kika ki ɗagawa. Wai ko kin san kina cikin matsala kuwa matuƙar baki bada haɗin kai ba? Wallahi ya ce in ba ki amince ya sadu da ke ba haukacewa za ki yi. Don haka ki rufa wa kanki asiri ki bi umarnin shi. Don wallahi Hatsabibin malami ne ba imani gare shi ba. Zai iya yin komai matuƙar kika ƙi amincewa da buƙatar shi. Da sauri Hafsat ta ce, Allah ya tsine miki Raliya, ke da katsurgumin ƙaton bokan naki. Ki je ki faɗa mishi na ce Allah ya fi shi kuma Allah ya saka mata da baƙar kuma Allah sai ya saka mata da baƙar saƙayyarsa a wurin shi. Ke kuma ƙayyadajjiya diyar asara, uwarki ta sani barin cikinki ta yi da bata haifo ki kin zama musiba a cikin al'umma ba. Kuma ki sani muddin baki fita rayuwar Salma ba sai na tona asirinki. Raliya gumi ya karyo mata. Sabon tashin hankali da ya zo mata ba tare da ta shirya ba. Ta yi jarumtar faɗin, Hafsat, ina miki albishir da sai kin san kin zage ni saboda daman can haushinki nake ji. Don na ga kanki rawa yake, don haka wallahi ba zan bari ki rushe min fulan ki ci bulus ba. Ina so ki san cewa sai kin san da ni kike zancen ki shirya wa zuwa na wurin ɗaukar fansa a kanki. Ba zai taɓa yiwuwa in yi biyu babu ba. Tana ƙara maganar ta kashe wayar. Hafsat ta yi tsoro da waya a hannunta. Don ko ta ji tsoron lafazin Raliya, amma ta san Allah yana tare da ita, shi yasa ma Allah bai ba su sa'ar da za su cutar da su ba, ita da sadaukinta. Ta dawo da kallonta a kan fuskar Salma da cikin lokaci ƙanƙani duk ta rame nan take. Wani tausayinta ya ƙara shigarta, wato ita ma baƙin nufin Raliya ne tare da muguwar shawararta ne suka kai ta shiga cikin wannan hali. A bayyane ta furta, Anty Salma, Allah ya isar miki akan Raliya, don ita ta ja miki shiga wannan haɗarin tare da sharrin zuciya. Hafsat tana zaune sai faman sakawa da kwancewa take yi. In ta kamo hanyar nan sai ta yi nisa ta hango ba mai bullewa ba ce. Ta ƙara kamo wata ita ma ta ga tamkar tozarci ne a wurin Salma. Ta sake ta sake ta. A ƙarshe dai a haka ta ɗaure ta yi ƙunar baƙin wake ta tsayu akan magana ɗaya, saboda ta san cewa Allah yana tare da mai gaskiya. Haka kuma ta san cewa duk wanda ya rufa wani asiri to shi ma zai rufa mashi nashi. Hafsat ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Allah ka zamo jagorarmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Amin. Hafsat tana nan zaune har Salma ta falka daga dogon baccin da ta yi. Aka yi daidai da Umma tana shigowa ɗauke da kular abinci ta ƙaraso fuska ɗauke da farin cikin ganin Salma ta samu sauƙi. Tana ƙoƙarin tashi zaune ba ƙarfin jiki. Da sauri Hafsat ta taimaka mata tashi zaune tare da saka mata filo a bayanta. Ta jinjina. Umma ta ƙaraso ta ajiye kular ta kalli Salma ta ce da ita, sannu ya jiki? Salma ta amsa da ƙyar saboda maƙoshinta da take ji yana yi mata ciwo. Hafsat ta kalle ta ba yabo fallasa saboda abubuwan da suke nuƙurƙusarta a zuciya. Ta daure ta ce da ita, ya jikin? Salma ta ɗago fuska ta kalle ta. Sauyin da ta gani shimfiɗe a fuskar Hafsat ne ya sa ta amsa a taƙaice. Umma ta kalli Hafsat ta ce, ga abinci nan, don na san in ba tuna miki na yi ba, ke ma a hakan za ki zauna tamkar wata mai jinya. Gwara shanshani ita wajen baƙin yawonta.
ita rashin sani ita wajen baƙin yawon ta ne ta kwaso wa kanta jidali kar ki biye ta ki ci abincin ki baki ji ba baki gani ba don haka kar ki kuskura ki zauna da yunwa. Umma tana kai ƙarshen zancenta ta tashi ta yi wa Hafsat sai da safe ta fita. Salma ta bi ta da kallo don zuciyarta ba daɗi, Umma fushi take yi da ita kenan. Nan take ta ji ba daɗi hawaye da ke maƙale suka tsirnano mata a kumatu. Ta sa hannu ta share. Hafsat tana kallonta amma bata ce ƙanzil ba. Ta ja kular ta zuba abinci ba don ta so ba. A haka dai ta yi ta cusa shi kawai don kar ta kwana da yunwa. Ƙarshe ma dai abincin ta ji ba zai wuce ba, dole ta haƙura ta ajiye tsaf. Ta tashi ta je kicin ta zuba ruwan zafi. Bayan sun yi zafi ta juya a ƙatuwar bokiti ta kai toilet ɗinsu ta ajiye. Ta dawo wurin Salma ta ce da ita, ga ruwa can ki je ki wanka, ki samu ki rama sallolin da yake kanki. Salma ta kalli ta kurum ta fara yunƙurin tashi. Hafsat ta kama ta miƙe tsaye ta riƙe ta har toilet sannan ta fito ta baro ta. Bayan minti 5 sai ga ta fito daga wankan. Da gani ta ɗan ji daɗin wankan don kuwa ko da ganinta ta ƙara samun ƙarfin jiki fiye da kafin ta yi wankan. Ko da ta fito Hafsat har ta haɗa mata tea mai kauri da zafin shi ta miƙa mata. Ba musu Salma ta karɓa tana sha a hankali har ta shanye ta kuskure bakinta sannan ta sa kaya ta fara sallah. Hafsat tana kwance tana tura wa Sadauki text na ban haƙuri saboda ya ƙira ta lokacin ana cikin tashin hankali bata san ya ƙira ta ba. Kusan har 4 missed call shi yasa take bashi haƙuri akan hakan. Salma ta ƙare sallolin ta zo kan katifarsu ta gyara kwanciyarta ta kalli Hafsat ta ce, na gode fa. Hafsat ta yi mata wani kallo ta ce, ajiye godiyarki, magana za mu yi ni da ke. Salma ta tashi zaune ta ce, ok ina jin ki. Haka ta tattaro nutsuwarta tare da aron jarumta ta yafa ta kalle ta ce, ina kika je ɗazu baki faɗa wa Umma ba. Salma ta yi shiru har tsawon minti 5 ba tare da ta ce komai ba. Haka ta ƙara jefo mata tambayar, ko bokan ba ƙwararre bane ya kasa biya miki buƙatar ki don da alama kamar baki yi nasara ba. Salma ta ƙara yin shiru tare da zancen zuciyarta tana tunanin ta faɗa mata gaskiya ko kar ta faɗi. Hafsat ta yi murmushi ta ce, to albishirinki. Ba tare da ta jira amsa ba ta ci gaba da zancenta ta ce cewa Raliya ta kira ki kina bacci ta ce bokan ya ce muddin baki amince ya sadu da ke ba to tabbas haukacewa zaki, saboda haka yanzu me shawara. Cikin tashin hankali Salma ta fara kuka. Da sauri Hafsat ta je ta rufo kofar don kar Umma ta ji su. Bayan ta rufo kofar ne ta dawo ta zauna ta kalli Salma ta ce, kuka bai gano ki ba sai ranar da kika yi sakaci da wani wawa mara tsoron Allah ya raba ki da budurcinki. Sannan kuma ina son ki sani wallahi kika ci amanar tarbiyyar da Umma da Abba suka mana wanda idan baki roƙi gafarar Ubangiji ba to su ma ba ki nemi gafarar su ba to kina tare da fushin Ubangiji. Ki gode wa Allah Salma har yanzu Allah yana son ki da shiriya, shi yasa a tashin farko zuwa wurin bokanki ya haɗa ki da jarabawa saboda ya zamo izina gare ki. Ki san cewa ba mai yi sai Allah, don da ya barki da iyawarki kika dulmiya kanki cikin bala'i shikenan ke rayuwarki ta lalace a banza. Kuma Ubangiji bai nufi ki da auren Sadauki ba shikenan shi katon banzan ya ci bulus. Don haka wanda duk kika aura ba wani girman ki da zai gani don kin riga da kin baro kyau tun ranar haihuwa. Saboda haka ina son ki san wani abu. Hafsat ta sauke ajiyar zuciya ta ce, daga yau ki raba kanki da Raliya don ba mai ƙaunar ki bace. Ta maida ki wawiya, tana so ta yi amfani da ke wajen biyar buƙatar ta da ke kuma ta halakar da ke.
in kuma baki ji magana ta ba wallahi sai na faɗa wa Abba abin da kika aikata. Da sauri Salma ta riƙo ta cikin kuka ta ce don Allah ki rufa min asiri Hafsat. Kin san idan maganar nan ta je kunnen Abba wallahi na shiga uku na lalace. Hafsat ta ɗaure fuska sosai ta ce in har kina son in binne maganar nan tamkar ba amma taɓa yi ba to ni ma sai kin yi min abu biyu. Salma jikinta na rawa tana rawa hawaye na zuba wasu suna fitowa ta ce menene su in dai zaki rufa min asiri to ko menene zan yi miki su don na san ba za ki cutar da ni ba. Hafsat ta ƙara haɗa fuska alamar ba wasa ta ce alƙawari ne nake so ki yi min guda biyu. Na farko za ki rabu da Raliya har abada. Na biyu za ki daina wahalar da kanki akan soyayyar Sadauki. Da sauri Salma ta zaro ido ta ce wallahi ina son Sadauki Hafsat amma Raliya na miki alƙawari ba zan sake kula ta ba. Ba zan ƙara kula ta ba ma ki gani. Ta ƙara magana tare da jawo wayarta ta kamo sunan Raliya ta miƙa wa Hafsat wayar ta ce ki yi blocking ɗinta da hannunki sannan ki goge ta. Jiki a sanye Hafsat ta karɓi wayar ta yi yadda ta umarce ta. Ta dawo kallonta da Salma ta ce yanzu kina nufin ba za ki iya rabuwa da Sadauki ba? Salma tana kuka ta ce Allah ne ya jarabce ni da son shi ba ni na saka wa kaina ba amma insha Allahu zan nisanta kaina da shi ko don in yi miki halarci da kullum kike ƙoƙarin yi min. Ki taya ni da addu'a Allah ya raba ni da son shi in huta. Hafsat bata san lokacin da wasu hawaye masu zafi suka zubo mata ba. Ta cikin kuka ta ce da Salma wallahi da a ce Sadauki ya karɓi tayin da na yi masa naki ko to da duk son da nake mishi na haƙura na bar miki shi ko don ki daina jefa kanki a wahala saboda shi. Salma tana kuka ta ce na san za ki iya mangata shi yasa nake son nima na kwatanta yi miki halarci ko da Allah zai taimake ni ya cire min soyayyar shi gaba ɗaya in huta da son maso wani da nake yi. Daga Salma har Hafsat kuka suke yi. Salma ta sassafta kukanta ta ce Hafsat don Allah kar ki bari Umma ta ji wannan magana don ina jin kunyar wani ya san wannan abin da na aikata saboda son zuciya irin nawa. Hafsat ta ce anti Salma sirrinki sirrina ne don haka na yi miki alƙawarin babu wani wanda zai ji wannan magana daga bakina in har kika ga na faɗa ta to tabbata kin saba alƙawarin da kika yi min don ba zan zura ido ki cutu ina kallo ba. Dan na so in gaya Umma amma sai nayi nazari muddin ta ji wannan magana to ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba. Ni kuwa ba zan so in yi sanadiyyar abin da idan ta ji shi za ta yi baƙin ciki ba. Salma ta ƙara sassauta ta ce Hafsat ke kika fi cancanta da a kira ki da diyar Umma don kafa halayyarta na kirki ke kika kwashe. Me yasa ni ban biyo hali irin naku ba? Ni na kasance mai biyewa abin da zuciyata take so. Ya Allah ka kawo mana agaji a cikin lamarina. Hafsat ta taso ta cikin kuka tana ta lallashin Salma da ƙyar suka tsaye da kukansu kowacce ta kwanta tana tunanin zuci. Hafsat ta samu bacci yayi awon gaba da ita amma ita Salma idanunta ƙyam tana nazarin rayuwa dama ta ga bacci ya ƙi zuwa tashi ta yi zaune tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce Hafsat kin ji daɗin ki saboda komai naki simple baki ɗauki rayuwa da zafi ba gashi Allah ya baki abin da baki yi tunanin samu ba ni ko mai ɗauke da zafi gani na kasa samun abin da na daɗe ina yi wa kaina tanadi. Salma ta sauke ajiyar zuciya ta ce gashi ni ba wata balle in sa a min kidnapping ɗin Sadauki har sai na haifu da shi a fiddo shi wanda dole ba yadda za a yi da ni lokacin don na riga na zamar masa ciwon ido. Ta sake fashewa da wani kuka mai ƙarfi tare da cewa Allah ka raba ni da so ga na wahala. Ba shiri Hafsat ta falka tana murza irin ta kalle ta ce haba anti Salma don Allah ki bar wa Allah lamarinki ki kwanta ki huta kin san
fa ba lafiya ta ishe ki ba. Salma ta sassauta da kuka tare da kwantawa tana kukan zuciya har wani bacci ya sake ɗauke ta. Dama ga gajiyar jiki da take fama da shi. Da safe bayan sun yi sallah sun ƙare lazumin su ne Salma ta ƙara kwanciya bacci ya ɗauke ta. Hafsat ta fito domin taya Umma aiki. Abba ya fito, Hafsat ta gaida shi ya tambaye ta da cewa ya jikin Salma. Hafsat ta ce da sauƙi sosai, bacci ma take yi. Abba da kanshi ya shiga har ɗakin nasu ya gano ta tana bacci don shi kanshi da ciwon nan Salma ya kwana saboda ya ji tsoron lamarin ba kaɗan ba. Sun daɗe suna tattauna matsalar da Umma cikin dare. Dukkansu sun ɗauka wani ne wanda ta yi wa wulaƙanci ya kasa haƙuri ya turo mata aljanu. Shi yasa Abba ya kai matsalar za su zauna da Alhaji Hamza akan a tsaida musu mazaje don a toshe bullewar wata baraka. Abba ya daɗe yana tofa ta da addu'a sannan ya fito. Umma dai ko kallon ɗakin ba ta sake yi ba don ba ƙaramin ciwo take ji ba kasancewar halin da Salma take jefa kanta a cikin shi ba kullum daga wannan sai wannan. Har yanzu ta kasa gano inda kanta yake mata ciwo amma cikin ranta tana yi mata addu'a Allah ya ganar da ita. Da ƙarfe 2 Umaima ta zo ganin Salma kasancewar bata samu zuwa ganin ta ba jiya saboda Mustapha ya yi tafiya kuma jiyan zai dawo. Ta so ta zo da ta kira Umma ta faɗa mata. Umma ta ce ta tsaya ta tarbi mijinta. Yau ta zo ta ganta. Ta ji haushin rashin shiga 'yan uwa da bata yi ba shine ta zo ita da yaranta. Nan take hira ta ɓalle tsakaninsu musamman da ta ga himmilan kayan da Sadauki ya kawo tana ta santinsu. Ta ce Umma idan na tashi zan wuce da kayan Hafsa in kai wa Sule yayi saurin ɗinka mata su kafin Sadauki ya dawo don da zafi muke so mu bugi ƙarfe. Kasancewar Sule mai ɗinkin Umaima ne kuma su ma kansu su Hafsat yana yi musu ɗinki, ya ƙware sosai a ɓangaren ɗinki. Gaba ɗayansu suka yi dariya. Salma ta ce ni ma a wuce da nawa. Haka kuwa aka yi. Lokacin da ta tashi tafiya ta kwashe kayan Umma ta bata kuɗin ɗinki ta tafi da su. Da dare Umma ta yi kiran Salma da Hafsa har ɗakinta. Bayan sun zauna ne Umma ta gyara zama ta kalli Salma ta ce Ummu Salma. Salma gabanta ne sai saurin faɗuwa don ta ji irin wannan sunan a bakin Umma to ta san magana ce mai muhimmanci. Ta kalli Umma jiki a sanye ta ce na'am Umma. Umma fuska ba wasa ta ce da Salma daga yau na haramta miki Sadauki, ki gaggawar fidda shi daga cikin ranki. In kuma kika kuskura kika koma aikata wani abun wadda ya danganci nuna soyayyarki ga Sadauki to ki sani ban yafe miki ba. Haka zalika ko bayan raina kika yi minaƙisar kika auri Sadauki ban yafe miki nonona da kika sha ba. Hafsat ki zamo shaida.